Ko kun san cewa arewa ita take cin arewa? Zafi akan zafi, ya kamata mu fito mu ba junanmu shawara. Ɗan kidnapping talaka ne, ɗan boko haram talaka ne, duk wani ɗan ta'adda za ka duba talaka ne, sannan wanda za a tura ya je ya yaƙi wa'yannan 'yan kidnapping ɗin ko wani ɗan ta'addan shi ma talaka ne. Ina nufin soja, police da dai sauransu mayaƙa, su ɗin ma duka 'ya'yan talakawa ne. Kunga kenan zafi akan zafi. Yau idan aka kashe wani soja, za ka ji ɗan wani ƙauye ne, ɗan wani local government ne kuma ƙarami ne, za ka samu shi ma iyalansa talakawa ne, an kashe shi, ya ba wa ƙasar rayuwarsa shi kenan ya tafi babu shi, za ka samu wanda ya kashe shi ɗan ta'addan shi ma watakila ɗan yankin ne. Already gabaki ɗaya a arewacin Najeriya ɗan arewa shi ne matsalan arewa. Ba wasu aka kawo mana 'yan ta'addan nan ba fa. Duka 'yan arewan ne, ku yi haƙuri. Gaskiya da ciwo, amma dole ne a faɗa. Me ya kawo yannan matsantsalin? Za a ce laifin gwamnati ne, ai haddasan zuciya a ciki. Shawaran da za mu ba wa junanmu, mu kirayi wa'yannan 'yan ta'addan, mu nuna musu su fito, su yi saranda su miƙa makamansu. Domin idan aka je yaƙin ɗan ta'adda irin 'yan ta'addan Najeriya, innocence ya shiga uku, wanda bai ji ba bai gani ba ya shiga uku. Me yasa ya shiga uku? Ba za ka daina zuwa jejin ba saboda a jejin kake samun ɗan abincinka, kai talakan Najeriya. Shi kuma ɗan ta'adda a nan yake kuma shi ma ƙara neman ka kai talakan ya sace a jejin. Sannan kuma a jejin sojoji ke neman 'yan ta'addan su kashe. Ka faɗa mini, ta yaya innocence ba zai shiga ba? Kuma wannan ka duba, kai notisin da kanka, cikin sojoji 100 yanzu za ka samu yawanci 'yan arewa ne. Kai notisin ba mu da wani ɗan ta'adda ɗan wani guri in ba ɗan arewa ba. A cikin arewa ɗan ta'addan ɗan arewa ne, ɗan ƙauyenku ne. Su suka tada ƙauyen nasu, suka tada iyayensu, tsaban rashin mutunci da rashin adalci. To yana da kyau idan mun kira gwamnati muka ce ta taimaka, muka ce ba ta adalci, sai mu kira kanmu, sai mu so junanmu. Idan ka ga ɗan uwanka talaka a cikin wani hali, kai kana ga cikinka ka ƙoshi, amma ɗan uwanka makwancinka bai ƙoshi ba, baka dubi wannan ba, har ta kai ta kawo ya fara son zuciya. Wataƙila ta kanka zai fara. Yana da kyau mu so junanmu, babu soyayya a tsakaninmu. Da Allah ku yi sharing na wannan mesacin, domin duk wani ɗan ta'addan da ya ji wannan sai ya ji ɗan ta'addanci ya fi taransa. Su kawo kansu. Mu gwamnanmu Baba Gana Umar Zulum nan Maiduguri, Allah Ubangiji ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Gwamna ne da ya yi shekara 4, ya ƙara 4, har yanzu babu mai zagin shi sai butulu. Sai butulu shi ke zagin Zulum. Domin a zamanmu na 'ya'yan Adam, na rantse da girman Allah, Zulum idan yana da laifi sai dai laifi na zaman shi na ɗan Adam ajizi. Kuma baka isa ka samu 100% ba, don Allah ne kaɗai yake iya da bawansa. Zulum alhamdulillah. So ba wannan ba, yana da kyau mu ja hankali 'yan ta'addan nan su miƙa wuya. Gwamnati ki kula da su miƙa wuya, domin duka 'yan Najeriya ake kashewa. Wajen makaranta ba a nuna ɗan Najeriya kishin ƙasa ba, ba a nuna ɗan Najeriya halak da haram ba. Yara tun suna firamare sai wasu waƙoƙin banza da yofi. Ba za a nuna masa darajan ƙasarsa ba, ba za a nuna masa darajan ɗan adam ba. A wasu duniyan darajan dabbobi ma tukunna ma ana nuna mutane, ba ma na 'yan adam ba. A wani duniyan na rantse da girman Allah, kai mutum ɗaya idan aka kashe za a iya juyin mulki. Saboda haka
kan ta waye, kan talakawan Najeriya su farka, kan talakawan Najeriya arewaci ransu ya fusata, gwamnati a ɗau mataki. Magana ta gaskiya, babban laifin mu namu ne na talakawa, domin duk wanda ka samu ɗan ta'addan talaka ne, daga cikin talakawa ya fito. Duk wanda ka samu zai je yakin ɗan ta'addan talaka, soja, polis da sauransu, daga cikin talakawa ya fito. So we need justice. Bari ɗan taɓa turanci. We need justice. End of Boko Haram, end of kidnapper, end of bandit. A daina kama mata. Me suka yi? A daina kidnapping. Me suka yi? A zo a nemi halak. Ma ba za a nemi halak ɗin ba dai? To a canja sana'a. Shawara ce zuwa ga 'yan ta'adda su miƙa wuya, gwamnati za ta riƙe su, ga su nan barkatai sun zo kamar irin Maiduguri, barkatai sun fi mu ma jin daɗi. Ga su nan. Caji na ƙare sai wani lokaci. Allah ya sa mu dace.